ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. To, yi magana ga yami abin da ke faruwa. Me ke faruwa? Dubun nan. Me ke faruwa? Ha? Komi. Na ce za ki ga min abin da adalin zai kuci ko ba za ki ga min abin da adalin zai kuci ba? Ke, na ce za ki ga min abin da adalin zai wuce ko ba za ki ga min ba? Na ce zai yi magana. To ki magana, mi kika jira, ki magana mana. Ko sai na zuba miki ruwan zahi? Eh? Ka mi yuka nan wurin nan. Sai na zuba miki ruwan zahi? To ga yamin menene ke faruwa? Za ki ga min ko ba za ki ga min ba? Ba zan yi magana. Eh? Zan yi magana. To ki magana mana. Ke nake jira? Ko sai na zuba miki ruwan zahi? Ah? Ko kina ganin kamar wasa nake? Ga min abin da ke faruwa. Miji ke jira? Ha? Di mana? Miji ke nan? Ha? Ke, me sunanki? Ha? Dosa. Dosa. Da ina kito? Duk wannan da ina kito? Ha? Ko sai na buge ki? To ki tashi ga min gaskiyar magana daga ina kito? Ba zan haɗa muka da inda na hito ba, amma dai zan haɗa muka dai. To. Abinda na toho yi nan ga. To, mi kito yi? Na to aiki na to inda alaji. To. Na ce mishi ya so rago da ja da wari shi yanki. To. Na ce mishi ya kawo kuɗi miliyan guda da rabi gidan shi. To. Sannan na ce mishi ya sai da gidan shi ya koma Nijar. To. Sharaɗi hudu na bashi, na ce duka ya yi su, in bai cika su ba sannan zai ga bula'i gidan shi. Zai ga bula'i. Da bai yi su na ba sannan na kashe ɗiyar shi jiya. Da na kashe ɗiyar shi kuma na ce zan kashe wani ɗan shi, shi ma zan kashe shi. Inda ya yi su waɗannan abubuwa duka da bai ga komi a rayuwar shi. To ki saurara, abinda nika so ki saurara ki fahimce ni. Ni kuma alƙawali na ɗauka, na ce sai na cika wannan aiki sannan zan tafi. To na ji babu damuwa, yanzu abinda nika so gare ki. Yanzu kina ki gaya min dalilin shi alaji wani lahi ya yi muku ko ko mina na ya sa kun kai wanga abu, shi nika so in gane. Ni ban sani ba wannan tsakanin shi da wanda ya turo ni wajen shi. To wani na turo ki? Wannan na yi mishi alƙawali ba zan haɗi sunan shi. Shiga ya muna ba zai komai ba. Kuma ni aiki na ya tugo ni in yi ba zan haɗi sunan shi ba. Na ji duka babu damuwa. Ba zan saba mishi alƙawalin da na ɗauka. Ni ya baki shi to wanda ya tura ki me baki? Abun da duka ya bani dai ya bani, amma dai ba zan haɗi sunan shi ba. Ke dai ta kuna da ƴan uwa? Ha? Ni dai ta a nan ga, amma akwai mutane su suna gida. Dawa. Wanda sun kama ki aiki? Eh? Ba su kama min aiki ba, ni ɗaya ta nika aiki na. Ke kina da miji ko baki da miji? Eh? Ban da miji ne. Baki da miji? To, abin da ka so gare ki Dosa. Kina ji? Ki dibi girman Allah. Ki tuna fa Allah shine ya halicce ki. Kuma Allah zai tambaye ki ranar tashi kiyama. Ki yi hankuri, ki aje wannan alƙawari da ke ɗauka. Ina baki hankuri. Kina jina? Kina saurare na? Shi ya gwadi taurin kai. Babu wani taurin kai duka za a shirya ki hankuri, ki yi shi taurin kai na yadda duka. Saboda shi taurin kai na gare shi, ni kuma na ce mishi na yi shi. Yanzu ina baki hankuri, ni mai baki hankuri ne ki sabka. Duk bisa abin da ke ɗaukan nan ki sabka. Ina son ki yi haƙuri ki faɗa mini wanda dalilin da yasa ya zaka wannan ayi shi karamin abu ne wa abin da kici, amma ina son ki faɗa mini abinda wanda ya turo ki dalilin mi nasa an kai wanga abu. Shi wanda ya turo ni ya ce da in haɗi ba komi, shi wane ne? Ai shi Allah yanzu ina zuwa ba zan saba mishi. Saurara ki ja, ke jin tsoron wancan dan adam da Allah. Shi dan da ya turo ni ya ce shi
shi Alhaji Karambani gare shi karamin yaro na wai shi ya taso shekaran jiya su da mayan su ma ba su saye kayayyaki ba shi ya saye yayi gina gida ya saye karuka abun ga ya mai da yawa shi kuma ya ce mishi dami shi kuma bai so haka nan ba dami zai saye bai bari hamayya su saye sannan shi kuma shi saye sannan ya ce a maida shi gida duka shi zauna idan ya sai da gidan shi zauna gida da ya tare da mutane da a gida ba shi ba zakuwa na man kudi nan ga sai dai shi zauna gida. To abinda nika so in tambaye ki ke dosa yanzu tsakaninki da Allah an kai madanki hakan kina jin daɗi? Tsakaninki da Allah nace miki ina tambaye ki an kai madanki hakan kina jin daɗi? Dosa ki duba ki gani mana danki na cikin ki yanzu an kai mishi hakan kina da haka haba ki hankuri mana. Ni wa aiki na sani duka abin nema abincin ki na cikin ko zamu ga yadda za a da yaga suna babu damuwa yanzu kuma ina da jikoki duka na sani in ban ta na yi aiki na ba su abinci ba ki samu wannan haka ne kina da gaskiya amma abin da kake so ki gane kina ji dosa kina ji ki hankuri za a samu abin da an ka baki ki shaye ki shawa mai lahiya ki bari shi wanda ya turo din nan ki faɗa mana kowane na tsakani da Allah ki ji tsoron Allah wa Allah shine zaki jin tsoro bisa ga dan adam fa dan adam bai yi miki komi bai baki komi ki ji tsoron Allah abinda nake so gare ki ki hankuri ki dibi girman Allah ki dibi girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ki bar bawan Allah nan don girman Allah abinda za a baki ki gane ko ki sake shi ki shawa mishi lahiya kina ji dosa ina ji kina ji na ki hankuri ki faɗa mana wani na turo ki dan Allah kake ji tsoro ne bai yin wani abu da ke bai baki komi sai abin da Allah ya baki ba tsoron shi na ji ba ne ba mu ba mu taba alƙawali mu wannan ba alƙawari bane wanda za a kama ki da laihi ki saurara ba tunda shi ai azalumi na ko ba za a kama ni da laihi ba dai shi azalumi na sunan shi na hodi sunan shi ya turo ni aiki ni kuma bana so haka nan do aiki na da nika ni na ɗauki alƙawali na cikawa na kuma ba zan hodi wanda ya turo ni ba na ya aiki sun kai so kaza ba su lisa huwa ma ko da ban yi nasara ba to ni ba zan tona asirin wanda ya turo ni aiki ba ni aiki na kenan alƙawari na doka mishi kuma ba zan saba mishi yanzu shi me ya baki shi mutum me ya baki abinda duka ya bani wannan ba lalle na ku sani ba gaskiya ne wannan sirri na tsakani na da shi ba da ku ba to shi mutum ina na shige wani gari na shige garin su gudana suke su da shi garin su guda dan uwan shi na ni dai ban sani in dan uwan shi na ba amma dai gari gudana suke su da shi to yanzu shine shi wanda yayi arme Alhaji da yayi arme yace mini in ta in bi amaryar shi da za ta tahiya in na zo in ta mishi abubuwa sai shi ta ganin amaryar shi ta kai shi kuma bai sani ni ta nika yin shi ba miki Kwami na yi gidan nan nashi babu abun da ban yi guda biyu ko uku wanda ki saki na washe mishi telen shi da ya saye jika 250 to na washe mishi a fare da ya saye jika 50 to sannan na dauki kudin shi cikin mangaza jika 1,800,000 sannan na dauki kudin shi gidan shi jika 150 duka na tai da su na kashe su babu wanda na basu ni na kashe su kuma wannan aiki karamin aiki na idan dai bai yi waɗannan abubuwa ba to zai ga wani babban aiki ki saurara dan yanzu mutuwa ce za a fara yi idan dai bai yi waɗannan abubuwa da na ce yayi ki saurara ina mai baki hakuri nake baki ai ba ta ni ba za ki yi ba kina ji hakuri nake baki ai ko dosa hakuri nake baki ki sauka nace za mu shirya abinda za a baki ba ku bi ta hanyar salama ba ku rigima ku kai da ni kuna iya ja da ni kuma na faɗa muku na yi ƙarfin ku ba ku iya ja da dosa ba saboda ni dosa bani da tausayi bani da kirki bani da mutunci kuma ni arne ya ce bana sallah saboda haka idan kuna abubuwan ku na sana Allah ku zanye su inda kuke ni ku ba kira mini su to shike saboda ni arniya ce ba na sallah aiki na kawai ne kai aiki da cikawa na ne kai ana tura ni wajen mutun zan zo in yi aiki na kuma in kare shi saboda haka ku bar ni in yi aiki na kawai bayan na kare aiki na zai zauna gidan shi lahiya zai zauna da matar shi lahiya ni kuma sanan na tahiyata
da abubuwan da na faɗa mishi ya yi su da tuntun wanga abu bai faru ba. Da diyar shi ma ba za ta mutu ba. Abu ne mai wuya. Bai da wuya wanga abu. Taurin kai na gawai gare shi. Ya za shi kuma Nijar. Bai da wuya taurin kai gare shi. Ya za shi kuma Nijar. To abun da aka ce min na kuma shi na faɗa mishi. Ya shi. Abun da aka ce na ya sai da gidan shi ya tai Nijar ya zauna. Ya zauna tare da mutane can Nijar. To can za ku ba shi aiki. Shi wanda ya tuba ni shi ma Nijar na shi. Wani aiki za mu bashi shi ta shi yi aiki da kanshi shi ci da kanshi kwano ma zai yi shi ci da kanshi wannan shi na ya sani waɗancan kuɗi me ake cewa shi kuɗin da aka wancan Alhaji Bizo shi wancan mutum shi ya bashi nashi na ba shi ya bashi ba amma dai bai ji daɗi ba ba shi ya bashi ba bai ji daɗi wannan magana banza ta dosa ke ma ki ji ba yanzu ni tambaye ki nake Aisha mu ɗan ka kina jin daɗi ni wannan babu ruwa na idan ni na yi aiki na an biya ni ko a yi madana ko a yi majika na wannan bai dame ni ba ni kawai aiki na kai